Rikici mai tada hankali ya barke tsakanin Ganduje da Rarara a jihar Kano. Jama'a sai ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Ganduje dai ba sa'an Rarara bane, kowa ya sani, amma sai gashi akan wani ƙaramin abu rikici ya barke tsakaninsu. Inda Gandujen dai namu na jihar Kano, wanda kowa ya san shine namba ɗaya a jihar, wani ma'ana gwamnan jihar, ya zo yake ta wasu ƙananan maganganu a kan Rarara, inda yake nuna lallai shi Tinubu sai ya cire sunan Rarara a cikin 'yan kamfen ɗinsa. To wannan dai lamari ya faru ba da daɗewa ba, inda Ganduje ya tura da Tinubu akan lallai sai an cire sunan Rarara a cikin waɗanda suke mai yaƙin neman zaɓe. Sai ga shi Tinubun dai ya ce shi Ganduje ba jihar Kano yake wakilta ba, shi yana wakiltan arewacin ƙasar ne. Dole wannan magana ta yi wa Gandujen zafi, amma dai ba mu ji ta bakin Gandujen ba, amma da alamu dole dai wannan magana ta yi masa zafi. Sai ga shi Rarara ya bugo waka, duk da kowa ya san cewa shi Rarara idan zai mai da martani, tunda harkarsa kenan, dole waka zai bugo ya mai da martani da ita. A wannan lamari ne dai sai ga shi Rarara ya bugo waka yana ciwo Gandujen mutunci, amma dai ba daga farkon wannan waka Rararan yake ciwo Gandujen mutuncin ba. Rarara ya ci wa Ganduje mutunci ne a wannan waƙar a wajen ta, inda Rararan yake cewa Ganduje, yake gaya mai wani suna wanda in duk wanda ya ji wannan sunan dole hankalinsa ya tashi, kamar lamba ɗaya a jiha, gwamna, amma ka fito ka ringa gaya masa irin wannan sunan. Rarara ya gaya wasu Ganduje suna hankaka, amma fa kar ku manta cewa Rarara dama ya saba irin wannan abu, inda tun daga aka fara wannan harkokin Rarara ya fara waƙarsa, duk wanda Rarara ya zo shiga inuwarsa ya samu kuɗi a ƙarƙashinsa, a ƙarshe dai Rararan sai ya fito ya zage shi. Wannan lamari dai ya faru ne tun daga farkon lokacin Shekarau, inda Rararan ya gama samun kuɗi a ƙarƙashin Shekarau, ya yi wa Shekaran waƙa ta yabo, inda in ka ji wannan waƙar ba za ka taɓa tunanin wanda ya maka wannan yabon ba zai dawo kuma ya zage ka. Inda Rarara ya zo yin cewa Shekarau ɓarawo ƙiri-ƙiri a cikin waƙarsa da ya ƙara yi a lokacin da yake yaban Kwankwaso, ya zo yake cewa Shekarau ɓarawo, ya fito yake zagin Shekarau. Jim kaɗan ba da daɗewa ba sai ga Rararan kuma ta kwaɓe musu shi da Kwankwason, inda ko Rararan ya zo yake ƙara zagin Kwankwaso, inda Rararan yake kiran Kwankwaso da suna tsula. Kowa dai ya ji wannan waƙar da Rarara yake cewa Kwankwaso tsula. Abin bai yi wa mutane daɗi ba game da wannan lamari. Rarara ya gama zagin Shekarau sannan ya zo ya zagi Kwankwaso. Sai Rarara ya koma gindin Ganduje, inda Rarara yake ta yaban Ganduje, duk wata waƙarsa sai ya yabi gwamnatin Ganduje. Sai gashi yanzu Rarara a ƙarshe dai Rarara ya zagi Gandujen, inda yake wa Ganduje hankaka. To jama'a, a gani na wannan lamari dai shi wannan mawaƙi ya kamata kowa dai ya sha jinin jikinsa a kansa, inda shi alamu ya nuna cewa ba a bashi amana, in ka bashi amana ƙarshe sai ya zo ya ha'ince ka. Abu kaɗan na faruwa dai zai zo ya nuna cewa shi kawai baya yin ka, sannan ba ma iya ya ce baya yin naka ba sai ya haɗa maka da zagi. To Allah ya sauƙi.